19 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1427, a wanda ya daidai ga watan September 2006. And za mu saurari gawamiban ka'idojin jauhara da salatul fati, a inda alaramma malam Adamu Katibu na gidan shi malam Usman mai tantabarai kusfa Zaria City zai karanto mana jauharan da salatul fati, a inda za mu saurari bayanai daga fadilati shekul islam wa sa'adatul anam maulana al-sheikh Usman ibn al-sheikh Idris radiyallahu ta'ala anhuma kusfa Zaria City. akramakumullah, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة الهائدة بمركز الفهوم والمعاني ونور الأكوان المتكونة الآدمي صاحب الحق الرباني البرج الأصدئ بمزون الأرباح المالئة لكل متعرض من البهور والأواني ونورك اللامئ الذي ملأت به كونك الحائد بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوم سرادك التام الأسقم. اللهم صل وسلم على دلالة الحق بالحق كنز الأعظم إفادتك منك إليك إهادة النور المدلسم. صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه وأهل بيته حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. mun gode ma Allah mai girma mai ɗaukaka da ya kawo mu wannan ranar Laraba ta bawa ranar samu, kuma ga ta Laraba a cikin wata Ramadan, a inda za mu yi kaset ɗinmu na ƙarshe a wannan watan insha Allahu. bai cin mun riga mun ɗaure karatun tafsiri, wanda kuma sun ɗan bayar da tsaraba ga 'yan uwa musulmai, musamman 'yan ɗariƙan Tijjaniya da masoya Shehu Tijjani radiyallahu anhu. shine tsaraban fa'idoji na wannan salati mai girma da ake ce mata jauharatul kamal, a inda ita jauhara ba salati ne na wani mutum da ya wallafa ta ba, a salati ne wanda Allah ya ce a yi ma salatin shi da kan shi ya salatin, wato shi ne annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. shi ne ya ce ma Shehu Tijjani radiyallahu anhu ɗauko tawada da alƙalami da biro ka rinka rubutawa, ina faɗi kana rubutawa. Annabi na biya jawhara, Shehu Tijjani na rubutawa.
da haka har ta kai ƙarshe ba shi tijjani shi ya jauhara da kanshi ba kuma wani waliyi shi ya jauhara da kanshi ba. har an samu wani waliyi daga baya wanda ake ce ma shehu yusuf an-nabhani radiyallahu anhu wanda yake inkarin wani kalma a cikin jauhara, kalma da ake ce mata asqam, yake cewa to wannan salatin ta da yi amma wannan kalmar shine kurin bai dace da a gaya ma annabi ba. to nan sai shi wannan shehu yusuf an-nabhani din radiyallahu anhu sai ya ga annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam da shi amma tijjani radiyallahu anhu, sai annabi sai shehu tijjani sai fara biya jauhara. اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحجة الحائدة مركز الفهوم والمعاني ونور الأكوان من غير مساعد بلاك رباني أبقى عبد من رباء المنات كل مدار النوراني ونور الله من الذي من تبين قال دبن قراني. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تجلى منها ورش الأقاج عين المعارف الأقوام سرادك التامي. سيدنا سلم da kanshi sai ya ƙarke ce askam. Shi tijani da wajen shi sai ya shiru annabi da kanshi ce askam. To sai shehu tijani sai ya waigo shehu yusuf an-nabhani ya ce ga nan wanda ka ji wanda fara da baki shi ko ba magana za ka gyara ba nashi za ka gyara. To daga lokacin shi kenan yusuf an-nabhani sai ya sauka akan inkarin da yake dama can waliyi ne, shi mana inkari na hasada ne ba, ina yi ne na kara daraja annabi. Da kuma ga zahiri shi kenan sai sallama da ina kadiriya ne ma sai dawo tijaniya. Da wannan jauhara a taƙaice muna son maɗanyi bayanin fa'idodin a gurguje insha Allah daidai abin da lokaci ya bayar. Na ɗaya a cikin fa'idodin jauhara, idan mutum yana so Allah ya sanya shi daga cikin manyan waliyai a halin da'irat, manyan waliyai masu zuwa fadan Allah irin wanda ake ce ma autadu ko rukaba'u ko nukaba'u ko nujaba'u ko afaradu ko ahayaru ko rijalul gaibi, ko yana so ya zama daga cikin rijal wadati, ko yana so ya zama daga cikin rijalul fatihi, ko yana so ya zama daga cikin rijalul haibat wal jalal, ko yana so ya zama daga cikin rijalul ginabillahi, ko yana so ya zama daga cikin sakidar rafarafi da dai sauran wa'annan waliyan ko ubad ko qurra ko zuhad ko ahbab ko al-ahilla ko as-samara ko al-warsa ko badala ko kubara ko uzama waɗannan, inda yana so ya zama daga cikin wa'annan to sai ya rinka karanta jawhara kullun kafa 1000, kullun kafa 1000 har zuwa kwana 41. insha Allah zai kai shi wannan martaban, kuma zai rika tasarifi akan kowace ce ya roƙi Allah kan Allah ya bashi. Fa'ida na biyu kuma a cikin asaran jauhara, shi kuma wanda ke so Allah ya sanya shi daga cikin agadabu ko daga cikin agawasu, wato martaba kenan mafi girma akan wancan martabobin, to shi ma kullum sai ya rika biya jauhara kafa 1000 da safe, 1000 da yamma, haka har ya samu kwana 71. in dai ya daure ya haɗa wannan adadin insha Allah zai sanya daga cikin agadabu ko cikin agawasu. Ko da ko ta kama a lokacin akwai wanda ke kan kujeran shi har ya mutu bai hau ba, to ran tashin kiyama za a haɗa su mazauninsu ɗaya. inda ka haɗa wannan adadin. Fa'ida na uku wanda aka samu dukansu dai daga bakin Qutbul Maktum wa Barzahul Mahatum Maulana Ashi Ahmad Tijjani radiyallahu anhu. Jalabi ne mai girma, jalabi mai ƙarfi. Yace wanda yake so Allah ya azurta shi, musamman in yana da iyalai da yawa, ya rasa yadda zai rika ciyar da su abinci, duniya ta mishi kunci, to ya lazumci salatul fatihil ma'ugulika kafa 100 bayan kowane sallan farilla. In ya kammala ta sai jauhara kafa 1 bayan kowane sallan farilla, salatul fatihi kafa 100 jauhara 1 da su baki. Haka nan da azhar salatul fatihi 100 jauhara 1, da al'asar salatul fatihi 100 jauhara 1, da magariba salatul fatihi 100 jauhara 1.
da isha'i tare da fati 100 jawhara ɗaya in mutum na haka Allah zai mishi buɗi na ban mamaki. Wannan guda biyun ka da ƙarfi da ƙarfe kenan, domin ko da jawharan ka tsaya ma kurin ita kaɗai kafa ɗaya bayan sallan farilla ta ishe ka, domin shehu tijjani da dal'anhu ita ne sirrin da ya ɗauka ya ba ɗan shi shehu muhammad al-habib. Shehu muhammad al-habib ya ba ɗan shi ma shehu muhammad al-bashir. Shehu muhammad al-bashir shi ma shi ba ɗan shi shehu tijjani da dal'anhu, wanda hoton shi dinnan ya bazu yanzu ake ganin hoton shi ake ɗauka asalin shehu tijjani na farko ne. Kuma shehu muhammad al-bashir ya yi izini ga shehu muhammad al-kansusi radiyallahu anhu akan wannan jawharan kafa ɗaya bayan kowane sallan farilla ga wanda ke san Allah ya wadata shi da arzikin duniya da na lahira. Da balle kuma ka hada biyun salatul fati 100 jawhara ɗaya. Fa'ida na uku a cikin fa'idodin wannan salati mai suna jawhara, wanda ya ga wani abu ya taso Allah kiyaye wanda ba a son ya taso, yake so Allah ya tunkuɗe wannan musifan ko ke so Allah ya tunkuɗe wannan maganan, ko ke so Allah ya tunkuɗe wannan alloban ciwon ko wannan alloban wani fitinan da ya taso dai, to sai ya samu shimfiɗa farin kyalle kamar da ake shimfiɗa na wazifa, sai ka zauna kyallen na gabanka ka karanta jawhara kafa 65 ka roki Allah Allah ya tunkuɗe wannan musiban da ta taso ko take neman ta taso. In ka gama sai ka shafa wato ka buga hannun a ƙasa, ba ka shafa addu'an a huska ba. Insha Allah ko wani irin musifa ne Allah zai tunkuɗe ta, ko wani bala'i ne Allah zai tunkuɗe ta, ba za ta zo ba. Ko da alloba ne shigo ga yake wani ciwo Allah kiyaye ko amai da gudawa dinnan ko duk wani lalura da wanda dai ba a san shi, in dai kai wannan Allah zai dauke wannan ciwon a garin. Allah kiyaye kuma wani naka ne aka ce za a kore shi a wajen aiki, shi ma ka mishi wannan jawharan kafa 65 insha Allah magana ta mutu kenan. Fa'ida na biyar shi ma an sami shi daga bakin Shehu Tijjani radiyallahu anhu kamar sauran. Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake cewa wanda yake so ya roki Allah a garin da yake amma kuma martaban addu'an kaman yana raulan Annabi Muhammadu sallallahu a garin Madina, kaman ga haga Annabi ne, yace to mutum ya alwala ya shiga da kyallan wazifa sai karanta jawhara kafa 7, in ga biya ta kafa 7 sai ka roki Allah ka ce Allah na roke ka dan girman wanda yake zaune a wannan wajen a yanzu, Allah ka ban kaza ka ban kaza ka ban kaza, ko Allah ka ba wani kaza ka ba wani kaza ka ba wani kaza, ko Allah ka kiyaye ni kaza ka kiyaye ni kaza ka kiyaye ni kaza. In dai ka karanta jawhara kafa 7 da alwala da turare da wannan kyallan a gabanka, to daidai da kaman ga ka a raulan Madina ne masallacin Annabi, ka nuna raulan Annabi ka ce Allah ka yi min abu kaza dan girman wanda yake kwance a wannan wajen. Wannan lakani ne mai zurfi, sirri ne mai karfi wannan shi ma, zaka ji kaman ba yawa amma sai zafi. Fa'ida na 6 shine wanda yake so Allah in ji Shehu Tijjani radiyallahu anhu qudubul makatum aw barzakhul makatum, yace wanda yake so Allah ya azurta shi da dukiya mai yawa kuma arziki na ban mamaki, to sai ka samu farin tabarma irin karaunu din nan, kuma ka samu farin kyalle ka shimfiɗa a kai, sai ka zauna ka fesa turare ka karanta jawhara kafa 1000 daidai, kafa 1000 daidai, kullum kai haka har kwana 40. In ka kammala kwana 40 din ka samu waina guda 1000 kai sadaka da shi ka ba almajirai. To billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya wannan sirrin sai ya samu arziki, duk wanda ya wannan sirrin sai ya samu fatai. A faran karaunu ka sa farin kyalle ka sa ka fesa turare ka karanta jawar kafa 1000 kullum so ɗaya. In ma ba ka da saurin baki da zaka biya jawhara kafa 1000 kai kadai, zaka ga tara wanda za ku iya karantawa kullum dai ku haɗa kafa 1000, ya zama to suna tiya kai aikin ne ka karɓa ba su dan sadakan da zaka ba su, in ga gama kai sadaka da waina. In aka ce an samu sirri daga Shehu Tijjani radiyallahu anhu, to ƙurewa kenan daga cikin jalabal akbar na cikin asrarin jawharatul kamal. Fa'idanta na 7 a cikin fa'idojin da muke so mu sa
daidai gwagwadon da lokaci ya tsaya insha Allah. Wanda yake neman sarauta na gidan masarauta, ko yake neman fito takara tun daga kan kansila, ciyaman, zuwa dan majalisa, zuwa kan gwamna, zuwa kan shugaban kasa ma, idan ya zo in kai malami ne maka bayani, kuma shi ne samu sirrin yayi da kanshi in zai iya, a rubuta mishi jauhara kafa 100, in an rubuta a wanke, a samu nonon saniya a zuba a ciki a bashi ya sha, insha Allah duk inda yi zaga jama'a suna son shi, na sama da na ƙasa, ma'ana manya da ƙanana, talakawan gari da ma'aikatan gwamnati. Inda dai ala zai farin jini insha Allah kuma zai samu wannan kujeran da ya fito yake takara a kanta. Fa'ida na 8, dafa'i ne, wato maganin sammu da tsafi da bori da dukkan shirku, wanda ke Allah ke shi dukkan sharri da dukkan tsafin matsafa da sihirin masu sihiri da bokancin bokaye, shi ma sai ya sa ko ya rubuta da kanshi ko ya sa a rubuta mishi jauhara kafa 100. In a rubuta mishi jauhara kafa 100 sai ya samu ruwa wanda ke tafiya irin sufan ruwan saye kenan, ya ɗibo ya wanke rubutun da shi ya sha, to shi ma wannan da izinin Allah ba wani samman da zai same shi, ko da shi a jikin shi kuma Allah zai bata shi, ba wani tsafi na matsafin da zai kama shi, ba wani bori na dan borin da zai kama shi. Jauhara kafa 100 daidai, jauhara kafa 100 a wanke da ruwa mai gudana, shi muke ce ma kamar ruwan sayi, maganin sanmu kenan. Domin dafa'i yana da kyau kowane mutum ya kare kanshi. Fa'ida na 9, wanda kuma yake so ya samu kwarjini wajen mutane, inda dai yayi a rika girma shi, inda dai yayi a rika tsoron shi, ya rubuta jauhara kafa 3 sai ya layanta. Amma in ya layan, in ya kan ya nade, sai ya samu yashi na sayi ya dan barbada a cikin takardar layan sannan ya nade, wanda dai yayi Allah zai bashi kwarjini, kuma za a rika jin tsoron shi, ba za a rika tattaka shi ba. In yi shiga cikin sawa'in shi da manyan da suka fi shi ma, sai dai a rika daukan maganan shi, da abin da ya faɗa shi ne za a zartar da shi. Fa'ida na 10 kuma, wanda yake so shi ma Allah ya wadata shi, yana so ya samu kuɗi madaidaici, ba irin manyan kuɗi irin da muka fito na baya ba, ina so samu ɗan rufin asiri ne na abinci da na tufafi. To shi kenan, in bai san kuɗi da yawa, sai ya rubuta jauhara kafa 4, sai ya samu tsamiya wannan ya sa ya zuba a ciki sai ya sha. Don yi haka kwana 4, insha Allahu Allah zai dawo da rufin asirin shi, ya riga samun kuɗi akai-akai. Fa'ida na 11, wanda yake so Allah ya kiyaye shi daga sharrin wuka da kibiya da mashi da sauran makamai da bindiga, da sai ya rubuta wannan jauharan, kullum ya rubuta ta kafa 1, amma ya rinka sha da ruwan teku ko ruwan rijiya. Ya rubuta haka ya sha kullum har zuwa kwana 31, to insha Allah ta'ala in dai lazance ta haka, kullum ka rubuta jauharan kafa, in wuka ne kudin banda bindiga kake so da sauran wayannan, in dai banda bindiga sai ka rubuta kullum kafa 7 har zuwa kwana 31. In kuka so bindigan ne Allah saka ta kama ka, sai ka rubuta kullum kafa 41 zuwa kwana 31, ka sha da ruwan rijiya ko ruwan teku. Insha Allahu za ga aikin Allah, za ka karaman shi Tijjani radiyallahu anhu. Fa'ida na 12,
wanda yake so Allah ya bashi auren wata budurwan shi da yake so ko wata bazawaran shi da yake so ya aura, ana ta surutai ko ta dangin uwan ko ta dangin yarinyan ko ta dangin uban ko ta gidansu, an dai an yi ana so dai abin da ya watse shi kuma ya so Allah ya bashi. Shikenan sai ya rubuta jauhara a allo kafa 3. In ya rubuta jauhara a kafa 3 sai ya wanke, sai samu lalli, wannan garin lalli wanda mata ke kunshi da shi, kuma ya samu ƙuran kafan yarinyan inda ta taka, in ya ɗibo ya barbada wannan ƙuran a cikin rubutun, ya kuma barbada wannan lallin a cikin rubutun, kawai sai ya wanke hannun shi da shi. Shi kenan abin da zai kenan, in ya wanke hannun shi da shi kenan an gama insha Allah. Duk abin da yake so in dai magana aure ne wannan ya riga ya tabbata, in dai magana aure ne sai dai shi ya janye, amma insha Allah na riga an gama sosai kuwa ba yawa kuma sai zafi ba. Ya abin da zai kenan. Fa'ida na 13, idan mutum ɗan kasuwa ne yana so Allah ya tara mishi jama'a a shagon shi su rinka zuwa siyayya gabar da kudu da arewa, shi ma sai ya rubuta jauhara a takarda kafa 7, ya samu ƙuran babban kasuwa da ƙuran wata babban hanya, ya samu ƙuran babban hanya da ƙuran babban kasuwa, sai ya dan tankaɗe sai ya zuba garin a cikin wannan layan, sai ya naɗe ta ya sa a shagon. In ya sa a shagon insha Allahu zai mamakin ganin mutane masu zuwa siyayya a wannan shagon. Balle kuma ce in yi wannan din ya kuma ƙara rubutawa haka din kafa 7, ya barbada ƙuran kasuwan da ƙuran hanya a cikin rubutun, shi kuma ya sha ya wanke jikin shi. In dai mutum ya yi wannan siga 3, na farko kai laya irin wannan din ka zuba ka binne a shago ko ka sa a bakin shagon, na biyu kuma ka sha, na uku kuma ka yi wanka da shi. To in dai kai haka ba shakka za ka ga abin mamaki insha Allah na zuwan mutane sayayya a shagon naka, ko da kuwa fili ne kake da shi ba sai lalai shagon ba. Fa'ida na 14, in kuma mutum kasuwancin shi ba mazauni bane, yakan dauki kayan ne ya fita da shi, ya je sai inda Allah ya so, ba zama yake waje ɗaya ba, shi ma sai ya rubuta jauhara kafa 10. In ya gama sai ya samu maɗiwardi sai ya zuba a ciki, in zai tafiya, in zai je wajen kasuwancin nashi, ya rubuta jauhara kafa 10, ya samu maɗiwardi sai ya zuba a ciki, sai ya sha kuma ya shafa jikin shi. To wannan sirri mujarabi ne, wannan an yi shi ba 1 ba 2 ba 3 ba 100 ba, ba a taɓa ganin wani abin da ba haka ake so ba. Dan kasuwan da ba zama yake ba mazauni ne ba, inda haka ba shakka zai abin mamaki, zai farin ciki. Fa'ida na 15, wanda kuma yake so again ya zama mawadaci ba tare da ya wahala ba, kuma gashi bai da wani aikin yi sosai, to sai lazimci rubuta jauhara kafa 7 yana sha. To inda yana sha Allah zai buɗa mishi hanyoyin arziki na ban mamaki, sai ya zamo ya yi wadatan da shi kai shi bisan da aka yi ya samu wannan hanyar ba. Shan jauhara kafa 7 kullum. Fa'ida na 16, ɓarayin masu aure wanda ke neman kuwatar zakari, ko kuma mutum shi marili na yana son ya samu ƙarfin jiki, ya samu lafiya ingantacce sosai, su biyun nan duka kowanne sai ya rubuta jauhara kafa 21, kul huwallahu kafa 21. In ya wanke ba zai sha ba a ranar, sai bari sai gobe, da wannan rubutun zai karya, zai sha rubutun kan ya ci komai kuma kan ya sha komai kuma kamun ya magana da kowa. In ka farka ka je ko za ka kai alwala ne kai sallah, duk wani magana sai ko ka ɗaga shi hannu kai da kai magana da shi. To in kai sallah kana sallah ma kai addu'a cikin nan sai ka sha ruwan rubutun. To insha Allah za ka ban mamaki na game da kuwatar zakari da kuma karfin jiki na lafiyan jiki naka na kai dan adam. Fa'ida na 17, ita ke ce ma sagau da Hausa.
ma'ana wanda ke so Allah ya kiyaye shi duk wani abin da za a nufo shi da shi ko sanda ne ko hannu ne ko menene ba zai sadu da zuwa jikin shi ba in kana so Allah ya kiyaye ka wannan shi ma ka rubuta jauhara kafa 7 ka sha amma za ka samu icce wanda tsawa ya fada mata kadan sassaɓo shi za ka daka ka mai da shi gari ka rubuta jauhara kafa 7 ka rubuta jauhara kafa 3 sai ka wanke ka barbada wannan ruwan ka barbada wannan garin itacen ka sha ka ƙara rubuta jauhara kafa 7 ka barbada wannan garin maganin sai ka yi wanka da shi to duk wanda ya zo ne mai buge ka balle ma ce zai ci ma mutunci to ba zai ƙetare kwana 40 ba face sai mummunan musifa ta faɗa mishi ko wani babban bala'i ko shi ko dukiyan shi inda kai wannan duk wanda ya neme kita ma mutunci ko ya neme zage ka ko ya neme duke ka ba za da kwana 40 ba sai ya raina kanshi ko a jikin shi ko a dukiyan shi kuma gashi ba wani wuya jauhara kafa 3 ka zama icen da tsawa ya fada mata shikenan kariya ne kai ai shi wa ya sa shi ya zo yi maka fa'ida na 18 wanda ke so kuma in shi yana harkar makaranta ne yake so abin da ya rubuta ya bayar na harkar taimako in an sha a samu biyan bukata ko kuma yana so in ya daga hannun shi addu'a Allah ya amsa mishi a samu biyan bukata shikenan sai ya rubuta jauhara zai rubuta ta allo kafa 5 in ya kammala sai ya samu garin lalle sai ya barbada a cikin ruwan rubutun shikenan sai ya wanke hannu da shi da subahi ya wanke hannu da shi da azhar ya wanke hannu da shi da al'asar ya wanke hannu da shi da magariba ya wanke hannu da shi da isha'i to insha Allah duk abin da Allah in ya daga hannu insha Allah Allah zai saka da ijaba akan duk abin da ya roki Allah in ga ya roki Allah bai samu ijaba ba to bai daga hannu bane ina ta ba ta da wani wahala ai wannan zaka yi kai abinka ko ba dan waninka ba ko dan kai kanka in kana so ka roki Allah fa'ida na 19 matan da take da kwantancin ciki an yi a samu cikin ya tashi abin bai yi ba in aka zo wajen aka baka labari ko kuma dama ka santa sai ka sa a rubuta mata jauhara kafa 5 a samu naman damo a dafa mata wannan naman da wannan rubutun ta ci roman kuma ta shanye dan da ke cikinta zai miƙe da izinin Allah ba wani wahala kafa 5 a samu naman da makon shi kenan sai a yanka naka dafa da shi kenan kudin insha Allah dan da ke ciki zai tashi fa'ida kuma na 20 daidai idan kuma ita macen ba ta haihuwa ne an je asibiti an wankin cikin an sa malamai sun yi addu'a an rasa da yadda za a yi ba ta samu haihuwa ba shi ma sai ka sa a rubuta mata jauhara kafa 5 a zuba ma'iwardi a cikin rubutun amma rubutun za a wanke ne da ruwan teku ko ruwan saye ko ruwan sama ko ruwan rijiya in aka wanke rubutun sai a zuba wannan ma'iwardin a bata ta sha insha Allah za ta samu ciki kafa 5 ba wani wahala daga ma'iwardi gudun sai ruwan teku ko ruwan rijiya ko ruwan sama ko ka samu suwan wata din nan da yayi wanda ba ta haihuwa ba ta ciki ai musu don amfanar da su fa'ida na 21 kuma wanda yake so karfe kai ya huda shi ko wuka ko tsini ko kaifi ko wani takobi ne kai ya huda shi to sai ya rubuta jauhara kafa 1000 in ya rubuta kafa 1000 sai ya wanke in zai sha sai ya samu katon dutse irin manyan duwatsun nan ya je ya hau kan shi ya zauna a da haka nake so a yi ba haka na shirya ai shafi 2 nan jawara na kwadar fati a haba wanda ya rubuta jawhara kafa 1000 ya wanke ya je samu katon dutse ya hau kan shi ya zauna ya sha to in dai makami ne ko wuka
ko takobi ko kibiya ko mashi ko bindiga ko bam ne Allah zai kiyaye ka, ko me Allah zai kiyaye ka sharin shi. Fa'ida na 22, wanda ya rubuta wannan jauharan da za'afaran, wato in yana so Allah ya kiyaye shi idan makiyayi sun biyo shi kar su gan shi. Ba ka san duk wani wanda yake nufin ya cuce ka ya ganka, sai ka rubuta wannan jauharan da za'afaran, ka samu gashin makaho sili 7, sai ka zuba a cikin wannan takarda da ka rubuta jauhara, ka naɗe ta ka sa aljihu, inda duk ka je insha Allah maƙinka ko a ina yake, ko dan fashi ne ko azzalimi ne, in ya biyo ka da niyyar cuce ka ba zai ganka ba, ko da rai ko rana ko da ku tare shi kuke, da zaran ya niyyar cuce ka ba zai ganka ba, insha Allah Allah zai kiyaye ka. Sai rubuta jauharan da wannan sigan, ina ce adadin ne kurin ba zan faɗa ba saboda ba a san inda kasar ɗin zai je ba, amma ko mun tashi karatu insha Allah sai in gaya muku. Fa'ida na 23, wanda ke so Allah ya wadata shi arziki mai yawa mai amfani, sai ya rubuta jauhara kafa 6 ya sha kullum haka kwana 6, to insha Allah ko da bai da aikin yi ne Allah zai buɗa mishi hanyoyin sana'a, Allah zai mishi buɗin da zai rika samun kuɗi, ya rika samu ba tare da wahala ba. Jauhara kafa 6 kullum ka sha kwana 6. Fa'idan jauhara na 24, wanda yake so Allah ya sa kowa ya rika girmama shi, mace da namiji, yaro da babba, bako dan gari, kana so kowa ya rika girmama ka, kowa ya so ka yadda da kai, yau sai ka rubuta jauhara kafa 1 kai layanta, ko ka rataya ko ka sa aljihu ko ka sa a duk inda ka san dai yana tare da kai, kafa 1 ba wani wahala. A jarraba a ga ikon Allah. Fa'ida na 25, wanda yake so Allah ya sanya shi daga cikin manyan waliyai, kuma yake so Allah ya kiyaye shi daga sharrin mutane da aljannu, da sharrin talauci, da sharrin wuta na duniya da na lahira, da kowane irin sharri. Ko karfe ka taka ba zai huda ka ba, ko wuta ka taka ba za ta kona ka ba, sharri kuma iya sharri mutum zai kyale ka, kuma gashi kana daga cikin waliyan Allah ta'ala, to sai ka rubuta jauhara kafa 71, kafa 71 ka sha. Allah zai maka haka da alfarma annabi Muhammadu sallallahu. Fa'idan kuma da aka jarraba aka gani, wani shehu tijjani kai ce sahihun mujarrabun radiyallahu anhu, yace wanda tsanani ya mishi yawa, kunci talauci ya dame shi, ya karanta jauhara kwana 3 kullun kafa 1000 da rana, kafa 3000 kafa 1000 kwana 3, yau 1000 gobe 1000 jibi 1000, yau 1000 gobe 1000 jibi 1000, yake nan kwana 3. sai za ga abin ban mamaki, kwana 3 musamman ka ɗauka Laraba, Alhamis, Juma'a ka jaraba, kuma zai shi ne dai. In ba mutum ya ki tsawa ya roƙi Allah ɗin saboda yana ganin da wahala shi a wajen shi, a daɗe a duniyan ai. Fa'ida na 27, wanda wani mutumi naka ala kiyaye din yana da kuɗin shi, ko yana da wani mukami a gwamnati, ko yana da wani mukami a sarauta, sai ya nemi maka izgilanci, kai ɗin banzan ka kome ya kai ka je ka yi mana, kome za ka yi ka je ka yi mana, yaji na takaman shi wani abu ne. To in kana so Allah ya tumbuke shi a wannan sarautan, ko ya tumbuke shi a wannan kujeran,
ko kudin nashi ta lalace ko abin da ke takama da shi ya tarwatse ko menene ba wani wahalar da za ka yi, sai ka zo kurin ka samu tsakuwoyi guda 100 tsakuwa wannan guda 100. in ka samu tsakuwoyi guda 100 kowane daya sai kan da jauhara kafa daya, duk tsakuwa daya jauhara daya, duk tsakuwa daya jauhara daya. Ka gama sai ka samu wuta inda ake girki sai ka watsa su a ciki da shi kenan zai yi na kanshi. wannan fa'ida ne a gare ka wanda zai taimaka maka, ka san akwai wasu iska sai raina malamai, ko me za a yi mana, ko me za a yi je yi mana wani ma zai taimaka mana malaman ma duk ƙarya ne, yanzu ba a samun ijaba ba a menene to Allah kiyaye. fa'ida na 28 shi ma dai wanda ke neman ya samu kuwatar zakari, saboda annabi ya dinga ba da bayani akan cewa ya kamata duk mai hankali ya nemi magunguna guda 2. na farko maganin ciwon ido, na biyu kuwatar zakari, saboda tsufanka ne kakka ga wayan kana da ƙuruciya wani abubuwan ba su dame ka ba, ana so kai tanajin su. sai maganin kuwatar zakari mutum sai ya rubuta wannan jauhara kafa 7 kullun kwana 7. in zai sha sai samu irin ƙuran nan na makera idan babu da a ciki ya sha kwana 7. zai ga abin ban mamaki game da sha'anin kuwatar zakari insha Allah. fa'ida na 29 shi kuma wanda yake so ya ma jikin shi rigakafi, yana so Allah ya shi duk wani irin ciwo, kowane ciwo sai dai ya ji labarin ana yi, kullum yana so ya zama cikin lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, sai ya rubuta jauhara kafa 41. amma ba zai sha ba sai daidai gobe lokacin bullowar rana, sai daidai lokacin bullowar rana sai ya sha. sai ya sha wannan insha Allah duk wani ciwo ko allo ba ake ba shi ba jikin shi. in ma kai ma yaran ka haka su ma da Allah zai kiyaye su, kuma Allah zai haska kama huskanka, Allah zai haska kama jikinka zahiri da baɗini, ina ka mutum mai farin jini mai haske. fa'ida na 30 ita kuma idan matanka tana da ciki kana so ta haifi ɗa namiji ne, ta fi son ta haifa maka ɗa namiji a lokacin, sai ka sa a rubuta maka jauhara kafa 199 sai ka ba ta sha. in dai ta sha to insha Allah namiji za ta haifa. fa'ida na 31 wanda yake so Allah ya kiyaye gidan shi game da sharrin barayi, bai san barayi su shigo gidan shi, shi ma sai sa a rubuta mishi jauhara a takarda kafa 101 laya kenan, sai je ya haƙa rami a gidan nashi, ya sa laya a cikin kwalba, ya sa ta a wannan ramin ya binne, don Allah su yadda ba wani ɓarawan da zai shiga wannan gidan ko dare ko rana. in kuma an samu wani ɓarawa shi ma mai tsananin shiri, saboda tsananin shiri shi ma har ya samu ya shiga gidan, to insha Allah duk abin da ya ɗauka ko a ina yake ko ya yake kan kwana 3 sai ya dawo da shi, kuma sai rashin lafiya mai tsanani ya kama shi. jauhara kafa 101. fa'ida na 32 shi kuma wanda yake so ya samu wata babban mulki kamar mukamin president ko vice president din ko dan majalisa ko gwamna yake so ya zama, in ya zo maka bayani sai ka sa a karanta mishi jauhara kafa 1000. amma kwana 7 za a yi ana yi, in za a fara ne ran alhamis da daddare, daren juma'a za a samu farin tabarma da farin kyalle. farin tabarma karauni kenan ka shimfiɗa, a sa farin kyalle kuma sannan ka hau kai ka zauna kafa 1000 kwana 7. in ka kammala a yanka rago a sadaka da shi a ba almajirai. wannan ka jaraba shi gani, ba wani kokonto a ciki insha Allah. in dai mutum kujera ke nema ko wani mukami ko wani siyasa ko wani kujera a ofis, in kai mishi wani aikin zai samu wannan mukami.
jauhara kafa 1000. in kuma mukamin ba babba ne ba suka mishi 1000 kwana 1 ko kwana 3. in ka bai kai gwamna ba suka mishi 1000 kwana 1 ko kwana 3. ko kuma kujerar da ke ma ofis din ba wata kujera ne babba ba, kwana 1 ko kwana 3, amma ko babba ne sosai kwana 7. fa'ida na 33, ala kiyaye wanda gidan shi ake ta yawan musifa, ake ta yawan fada, ake ta yawan bala'i, ko gida ko gari ko anguwa, kadan ce rikici ya barke a gari kaza, ala kiyaye kana so Allah ya sa hankali ya kwanta a daina wannan yaƙe-yaƙen. Allah kiyaye ko garin ku ne ko ba garin ku bane ko ina ne kana so ka taimaka musu, sai ka sa a rubuta maka jauhara. Idan mutane kamar 3 ne ko 4 ko 5, Allah kiyaye ta misali kamar kana da mata ne a gida, in kana da mata ne a gida suke yawan tashi hankalin duka, sai ka rubuta sunayensu. In ma jama'a ne a anguwa suke yawan rikicin ba sa ga maciji, ka rubuta sunayensu. In ma jama'a ne a gari an san wanda suke hada bala'in, sai a rubuta sunayensu. In ka rubuta jauharan ko ka sa a rubuta maka jauharan kafa 100 daidai, sai a rubuta maka a ƙarshen kowane jauhara a sa sunayen masu jawo bala'i ko sunayen masu fada. In ka gama sai ka wanke rubutun jauhara da kafa 100, a ƙarshen kowane kafa 1 a sa sunayensu in mutanen ƙwaranni ne. In ma jama'an gari ne gaba ɗaya sai ka sa kurin jama'atu balad kaza, jama'atu balad kaza, jama'an gari kaza kenan, sai ka sa sunan garin. Sai a samu icce a hura wuta sosai ya kama bal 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 bal. Wannan ruwan rubutun da aka rubuta jauhara kafa 100 sai a ji a yayyafa a wannan wutan, a yayyafa shi, insha Allah fitin za ta mutu sosai ko insha Allah. Fa'ida na 34, wanda ke so Allah ya kiyaye gidan shi barayi kar su samu daman shiga. Wuta iya gobara, Allah kiyaye in duk anguwan zai kone zama to gidan shi Allah ya kiyaye shi. Kuma yana so kuma iska, koma iska, in iska zai kwashe dukkan kayayyakin anguwan shi, Allah ya kiyaye mishi kayan gidan shi. Da kuma teku, ko da teku ta ambaliya an za ta kwashe duk garin ne ma, shi Allah ya kiyaye gidan shi da abin da ke ciki. To sai ya shiga gidan ya samu tsakuwai guda 400, a kowane tsakuwa ɗaya ya karanta jauhara guda ɗaya, kowane tsakuwa ɗaya jauhara ɗaya, haka tsakuwa 400 jauhara 400 kenan. To sai ɗin tsakuwa guda 100 ya sa ta gabas a gidan shi, ya haƙa rami binne su, tsakuwa 100 ya binne su ta yamma, tsakuwa 100 ta kudu, tsakuwa 100 ta arewa. In ya kammala insha Allah duk wani sharrin barawo, duk wani sharrin wuta ko gobara, duk wani aman da teku ta yi, duk wani sharrin iska, Allah zai kiyaye gidan shi, ba abinda wani abu zai mai gidan shi wannan. Fa'ida na 35, wanda kuma yake da maiki a cikin manyan kafirai ko munafukai, kake so ma Allah ya kore shi ma ya bagarin, yake da zai ka kokari gwan sai ka je ka samu kuran kafan shi. In ka samu ƙuran kafan shi sai ka zo ka karanta jauhara kafa 70, sai ka tofa a ƙuran kafan nashi. In ka tofa sai ka ɗibi ƙuran, sai ka bari sai iska ta taso irin mai ƙarfin nan bibibibibibib, kawai sai ka watsa ƙuran, iska ta gaba da shi kenan insha Allah shi ma zai fita, zai baggarin. Dama ga shi kafiri ne sheki ya sanu ya sauka lafiya, ko munafiki ne, ko dan fashi ya buwaye ku, ana so a kore shi ko za kada shi kurin ya bagarin kenan, sai a huta. Fa'ida na 36, shi kuma na neman gafaran zunubai ne. In kana so Allah ya gafarta maka zunubanka a duniya da lahira, kuma ko a lahira ma wuta ka ta kona ka, sai ka rubuta jauhara ko ka sa a rubuta maka kafa 100. In dai ka sha gaba ɗayan zunubanka duk laifin da kai Allah gafarta maka, sannan kuma a lahira ba ka ba wutan jahannama, ba ka ba sakara, ba ka ba lazza, ba ka ba wahala a duniya da lahira, alfarman talatin da ke ce ma jauharatul kamal.
fa'ida na 37 idan mutum ya kasance yana shan giya ko yana caca ko yana zina ko yana shan taba ko shan wiwi ko dai ya lalace ana so Allah ya shirya shi an mishi faɗan yaƙi bari an yi dukan yaƙi bari sai a rubuta mishi jawharatul kamal ƙafa 100 in aka ba shi ya sha insha Allah duk wasan da yake duk watan da yake duk aikin da yake insha Allah zai bari Allah zai shirya shi ƙafa 100 ƙafa 100 wanda ke so Allah ya shirya yin shi ko wasu mutanen shi. Fa'ida na ƙarshe a yanzu saboda na ga an ɗan fara gajiya sai mu sa ƙafa 1 na jawharan sai mu koma kan salatul fati lima ugulika. Wannan fa'ida shine fa'ida na 38 ga wanda yake son ya yawaita ganin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam a baccin shi da bayyanan shi a duniyar shi da lahiran shi, to sai ya lazimci karanta jauhara kafa 1000 ya ta yin haka kullun har kwana 41. Ya sanya saba da yawan ganin annabi a bacci da bayyane, sai ya lazimci karanta jauhara kafa 1000 kullun haka kwana 41. Insha Allahu zai yawaita ganin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a baccin shi da bayyanan shi, kuma insha Allah ta'ala zai yawaita samun alhairai na duniya na lahira da farin ciki wanda ba su da iyaka a duniya da lahira. Sai mu takaita daga nan mu je kan salatul fatih lima ugulika, shi ma mu samu dan abin da ya samu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. kuma salatul fatih ma ugulika tana da martaba, tana da falala a wajen lada. Shehu Mushana Amar Tijjani radiyallahu anhu, wani sahabin shi ya tambaye shi wanda aka ce ma Shehu Muhammadul Muhibbu bin al-Qadur az-Zarhuni radiyallahu anhu. Wannan sahabi ne na Shehu Tijjani, ya tambaye Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya ce yana so ya bashi wata wurdi a cikin wurdai domin ya ƙara samun darajoji a wajen Allah. Shehu Amar Tijjani radiyallahu anhu ya rubuta wasiƙa, ya ce ya kai Muhammadu bin al-Muhib, ya kai Muhammadu al-Muhibbu bin al-Qadur az-Zarhuni, ka sani wannan salatin da na baka, salatul fatih ma ugulika, da za ka samu sunayen Allah guda 100,000, ka samu salatai na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kala 100,000, ka samu addu'o'i addu'a nau'i 100,000, kullum ka karanta kowane salatin nan so 100,000, karanta kowane addu'a nan so 100,000, kuma karanta kowane salati 100,000, addu'a 100,000, kuma ka karanta kowane suna a cikin sunan Allah, ka samu sunan Allah guda 100,000, kowanne shi ma ka biya shi sau 100,000, haka ka rayu shekara 100,000. Yace to da za a tara ladan da ka samu bai kai ladan kafa ɗaya ba na salatul fati lima ugulika. Lau jumi'a sawaba zalika kulluhu ma balaga sawaba martabatan min salatul fati lima ugulika. Kuma wannan shi ke mafi mutum ɗaya kenan. To haka ɗin nan ma mutum ɗaya nan da ce sun kai mutane, da ce za a samu duniyoyi 100,000, kowane duniya tana da ƙasashe 100,000, kowane ƙasa tana da state 100,000, kowane state tana da local government 100,000, kowane local government tana da anguwanni 100,000, kowane anguwa
tana da mutane 100,000 to su rayu kowannen su shekara 100,000 kowa a kullum zai biya sunayen Allah 100,000 kowane kafa daya so 100,000 zai biya salatai 100,000 kowane salati daya so 100,000 zai biya du'a'ai so 100,000 kowane du'a'ai daya kafa 100,000 to duk duniya gaba da tara su ba su kai martaban sa ta fati kafa daya ba wajen lada kenan. Wajen fa'ida kuma na asararu wanda yake so Allah ya bashi farin jini wajen halittu ya zama to ya samu kabuli kowa ya so shi sai ya rubuta zatul fatil ma'ugulika kafa 9 kafa 3 farko da ɗigo da wasali kafa 3 na biyu da ɗigo ba wasali kafa 3 na ƙarshe ya rubuta zatul fatihin ba ɗigo ba wasali sai ya sa tsamiya a cikin rubutun in ya wanke rubutun sai ya sa tsamiya kwana 1 ko 2 ko 3 sai ya bar shi ya kwana kai ya sha sai gari ya waye in gari ya waye ɗauko ya sha to insha Allah in yi haka zai samu farin jini da karbuwa a wajen mutane na ban mamaki. Fa'ida na biyu kuma a cikin fa'idodin sa ta fatil ma'agulika wanda ke so Allah ya azarta shi da dukiya da wurwuri ba da jinkiri ba sai ya rubuta salatul fatihil ma'ugulika. Idan ya rubuta salatul fatihil ma'ugulika wanda ke so Allah ya azarta shi da dukiya da wurwuri ba da jinkiri ba ya fara samun zuma tukuna farar saka. In ya samu zuma farar saka sai ya samu ruwan teku ko ruwan sayi ko ruwan rijiyar da ba ta konewa gaji haɗa abubuwa guda biyu kenan. To in ya zo sai ya samu ruwan nan ya zuba a kwano ya zuba zuman a cikin ruwan sai ya karanta salatul fatil ma'agulika kafa 50 yi haka har kwana 7 karantawa ba rubuta ba ya karanta kafa 1 ya tofa na 2 ya tofa a ruwan dama ruwan ya riga zuba zuma a ciki in ya kammala fata fati 50 sai ya sha Allah zai azata shi arziki da gaugawa alfarmashin Ahmad Tijjani radiyallahu anhu. Fa'ida na 3 a cikin fa'idodin fata fati lima gulika na kasuwanci ne wato saye da sayarwa wanda yake so Allah ya tara mishi mutane a cikin shagon shi ma'ana a rumfan shi a ta zuwa ana sayayya sai ya rubuta zata fatihi kafa 40 daidai ya laya ya binne a shagon ko kuma ya rataya a bakin kofar shagon. In yi haka zai ga abin da zai faranta mishi rai balle kuma ya rubuta zata fatihin a takardar kafa 77 ya ɗibo ƙuran tururuwa ya zuba a cikin takardar sannan a naɗa layan to shi kuma wannan ƙarfin shi ya shahara sai babban ɗan kasuwa za ka yi ma wannan. Fa'ida na 4 alakiyaye idan kuna mata halbi wani yaro ko yarinya alakiyaye ko babban mutum ne ma yana ta kuka ko tana kuka alakiyaye ko kai kanka ne sai maza kai kalmar shahada ka ce la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haka qadrihi wa miqdaril azim sai kai maza sai ka tofa a wajen nan kana tofawa zafin zai dauke bi iznillah kana tofawa zafin zai dauke ko maciji ko kuna ma ya tsara mutu alakiyayi. Fa'ida na 5 ga wanda yake so ya tafiya yana so a tafiya kuma ya je lafiya ya dawo lafiya ya samu alhairai masu yawa to kan ya tafi sai ya karanta salatul fatih ma gulika adadin manzanni shine kafa 313 insha Allah zai je tafiyar lafiya ya kuma samu abinda ma bai zata ba kuma ya dawo lafiya. Salatul fatih kafa 313. Fa'ida na 6 wanda yake so ya auri wata budurwan da yake so ko wata bazawaran shi da yake so ya aura sai ya rubuta salatul fatih ma gulika ba yawa sai zafi kafa 1 zaka rubuta
amma a kowane mim na salatul fati lima gulika sai ka buɗe mim ɗin sai ka sa sunanta, in ka gama sai ka wanke, in ka wanke sai ka shafe jikinka da huskanka, ka je wajen ta ku haɗu, ko da shi kun haɗu za ta so ko so mai tsanani, daga nan kuma sai aure. Salatu fati kafa ɗaya, Allahumma ka buɗe wannan mim ɗin ka sa sunanta a ciki, sallallahu alaihi wasallam Muhammadin, Muhammad, daga wannan mim ɗin guda biyu su ma ka buɗe su har zuwa ƙarshe da wani ƙidar azimi. Sunanta kawai za ka sa, in kuma ga dama ka sa sunanka a sama nata a ƙasa, kai kanka ne ko an sa ka aikin ne. Fa'ida na 7, idan wani maƙin annabi ya zo yana aiki, yana wani gini ko kafirai ko kiristoci suna so su yi muku katon coci, ko is suna so su yi muku ginin wani wajen zagin bayan Allah, ko wani makwacinka ko wani dan iska na so da ya maka wani gadara ko na so a buɗe muku coci a anguwa, ko kuma wani mai kuɗi ya yi gidan shi zai na ma gadara, to ka zo ka ture mana, ka sa a ture mana, yake nan mai sauƙi ne. Sai ka yi azumi na kwana 3 a kullum karanta za ta fati da magulika kafa 1111, in ka kammala kai sadaka da waina guda 1000, ko ginin dutse ne wallahi sai ya watse, ko ginin dutse ne. Duk manyan shehunai sun ga dama ne kurin ake wannan gine-ginen na coci da sauran gine-gine na inda ake zagin bayan Allah. In an ga dama aka yi wannan zaman shi ne sai a rusa kowane irin gini ne. Fa'ida na 8 a cikin fa'idodin salatul fati lima gulika, alakiyaye wanda yake fitsarin tsargiya, fitsarin nan mai haɗe da jini, ko shi ko yaron shi, sai ya rubuta salatul fati lima gulika, sai samu gwandan daji, sai a dandaka a zuba a cikin rubutun, in dai mutum ya sha insha Allah wannan tsargiyan zai rabu da shi. Fa'ida na 9, fa'ida ne na neman haddan alqur'ani da haddan dukkan ilimai, wanda yake son haka sai ya rubuta salatul fati lima gulika kafa 35, ya samu ruwan teku ko ruwan rijiyar da ba ta konewa, sannan ya samu zuma farar saƙa, ya samu gero gargasa, abubuwa uku kenan, gero gargasa, zuma farar saƙa, sai ruwan teku ko ruwan rijiyar da ba ta konewa. In ya samu geron nan sai a dandaka shi, a daka, an daka ya zama gari, sai a kasa wannan gero gargasan da wannan zuman a kasa shi kashi 7. Za ka zuba garin gero a cikin zuman sai a kasa kashi 7. In ka kasa kashi 7, to a kowane rana sai ka rubuta salatul fati lima gulika kafa 5. In ka rubuta ka wanke sai ka zuba wannan zuman a ciki ka sha. In ka sha insha Allah ta'ala kai haka kwana 7 za ka samu haddan alkur'ani ko haddan duk ilimin da kake so ka haddace. Fa'ida na 10, in mutum na neman wadata, kuɗi mai yawa, kana so ka samu kuɗi wajen wani mutuminka ko mai gidanka ya baka kyauta ko bashi, to sai ya karanta salatul fati lima gulika kafa 41, a kowane kafa ɗaya sai ka ce Allah ka ɗora ni bisa kan wani. Haka nan za ka bi salatul fati kafa 41, in ka kammala sannan sai karanta salatul fati kafa 7, sai ka tofa a hannunka na dama, ka shafe huskanka da shi, sai ka tafi wajen shi, shikenan insha Allah bukata zai biya. Fa'ida na 11, magani ne na ciwon ciki, wanda ciwon ciki ya dame shi ya rasa yadda zai yi, sai a rubuta mishi salatul fati lima gulika kafa 3, kowanne kafa 1 da digo da wasali duka 3. In an gama a sa kanwa a ciki, ko kanwa wannan ko jar kanwa, in ya sha insha Allah ba shi ba ciwon ciki daga wannan ranar. Fa'ida na 12, idan mutum na so ya samu haihuwa sai ya sa a rubuta mishi salatul fati lima gulika kafa 100 kullum haka kwana 3, a kowane kafa 1 kuma da ya'ya da wasali. In an kammala a sa ga wasa, in dai ya sha insha Allah zai samu haihuwa nan da nan. Fa'ida na 13, wanda yake so Allah ya sa abinci kar ya yanke a gidan shi, sai ya karanta salatul fati lima gulika kafa 2752. In ya kammala sai samu wani abu daga cikin abinci ya sadaka da shi. In ya haka wallahi tallahi ba shi ba sauke girki a gidan shi insha Allah. Fa'ida na 14,
maganin ciwon zuciya da ciwon hawan jini sai a rubuta ta da fati da